kai kura uba kai an san me aka yi ne yanda kashe mata ƙari ya cuta fa ina kake tunanin za mu je mu samu kuɗi da wai je gidan da kana yan rakan nan akwai kuɗi a gidan mana ana yawan bukata ta koyar mu oke ka tabbata na tabbata mu je mu ci uwar su uban waye ne ubanka ne Mashan da wayoyin nasu. Kai, ba da doka. Kai, kuma kuma. Mashan wayoyin da kuɗin. Yawa ana ki zuwa gidan nan ba? Mun hana ki zuwa gidan iskar nan ba? kai da kai zo wajen nan ba kai mutum ka dan iska yi zuwa. Dan iska gwara riwa na tata. To ai na ga su ne kuɗi suke. Ne ba kuɗi suke dan cace farawo ne kuma bai taɓa sata ba. Kai ka ga inda kake mana. San Allah za mu samu mummunan matsala da ke. To mu dai Ke kira ganin wasa ko? To shikenan. To shikenan ko? Eh. To Allah ba ki sa'a. Amin. An sa